ita na mai ka ɗin kamar tumaki. Ne na wuni. Sani dai. Ina wuni. Lafiya. Ina gajiya. Ya gari. Lafiya. Ya kokari. Lafiya. Ya baban ku. Lafiya lau. Ya baban ku. Lafiya kalau. Da. Sannan mu dai. Kai ne mai gidan. Ya roɗi hankali. Allah sai ka burge ni. Ka san gaisuwa sai ka ɗauko ta tun daga matakin farko sai ka kai ta matakin ƙarshe. Kaman tambaya nake yi. To, ai da wannan gidan da wancan gidan da wancan duk gidaje na ne. Kai. Kuma wannan kofa biyu ce. A lalle ka ce na yi sa'a. Sai a shigo ta nan kuma a shigo ta can. Ya gidanka. Lafiya kalau ta gida gashi. Ya wadda ɗakin girka. Daki iya nan an girka tuwo, an girka girke-girke ba irin abin da. To da Allah da man tambaya nake yi. To Allah ya sa na sani yaro. Da Allah yau zabo za ka dafa ko naman kasuwa ko za a dafa tattabaru ko za a dafa ɗan shila ko za a dafa kajin gidan gona ko za a dafa ɗawusa ko kuma za a dafa talatalo. Shi ne na ce dan Allah yan annaba idan har haka ne kuma yau din ne za a yi shi ne na ce bari ba zan ƙasa a gura ba ina bin gidaje shi ne kuma kai gidanka. Gidan mutunci ne kuma gidan ƙanshi ne ko ta ina shi ne na ce to da magarba zan zo bara gidan da Allah in ana yi sai ka gaya mini. To abin da isa wato yaro dan madan wato ta zo daidai da zama. Wai a zauna kawai. An dafa agwagwa a gidan nan agwagi guda 6. Kuma aka yi musu da romo da kanan fari. Wayyo daɗi. Aka zo kuma tukunyar aka dafa zabi guda 13. Akwai tukunyar kaji na gidan gona, akwai ta kajin Hausa. Banda dankalin turawa da aka soya da kwai. Aka zo aka irin suyan nan ta kwai da biredi. Irin gudun ma din nan da kwai da biredi an yi. To shi isa ka ga yanzu tun da ka zo da wannan zance bari in tambayo ta na duwan ne aka kare. Waje ka tambayo ta Allah sai ka tambayo sai a zubo maka a kasuwar roba sai a ajiye maka. A zubo maka yawa. Shikenan. Yawa na gode. Na gode. Madalla. Na zuwa da. Le bare ka je wa. Tadi. Kai sauri. Yawa. A zubo. Da Allah malam kai sauri. ina zuwa dai.